cikin wannan bidiyo za mu muku bayani akan hanyoyi daban-daban da za ku yi domin samun gold point, ma'ana point da ake samu a Monkey Talk ana kuma maida shi ana converting din shi zuwa kuɗi a lokacin da mutum yake bukata. So farko dai kamar da kuka sani, bayan idan kun shiga ta hanyar wayoyinku za ku taɓa nan ne zai inda zai kaku cewa ga inda za ku yi login, in ku taɓa wurin zai kaku a nan. To kai tsaye yanzu za mu ta yi a misali mu yi login ne. Akwai hanyoyi da dama waɗanda ake bi ta hanyar a samu wato point. So ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi shine na farko duk lokacin da kuka yi login a kowace rana akwai wani da yake kun ga wannan website ɗin suna sanya talloli, to a kowace rana akwai wasu kuɗaɗe da suke samu, to duk wani shekari za su raba ma kowa haƙƙin shi a cikin wannan kuɗi. Shine kuna shiga za ku ga abin da za su fara cewa hello wane ga kasan kanan na jiya na kuɗin da aka samu na rabanu da aka samu wannan sa'a, kana da sakan 60 ka ansa domin ansa wannan kuma ga sakan na tafiya. Yanzu in wannan sakan din ya kare baka ansa ba shikenan ka rasa wannan kuɗi. So kai tsaye da ka zo nan ka sa accept, kai tsaye za a baka wannan wato point din. Hanya ta farko kenan wanda ake samun point a cikin wannan website na Monkey Talk. Hanya ta biyu kuma shine wato yin post. Idan kai post wani zai iya liking na post naka, so duk wanda ya liking ko kuma ya comment a post naka akwai wani point da za su baku na musamman. Kuma kamar yanzu mutane duk wanda aka nuna maku shi za a nuna maku iya abin da ya samu. Kun ga wannan ya samu zuwa yanzu ya samu kuɗi da suka kai kimanin $240, wannan ya samu kuɗi da suka kai kimanin $697. to dukkan su ma sun samu ta hanyar wannan makin da ake samu kaɗan. So wannan kenan. Baya ga yin comment, baya ga yin posting, ma'ana a cikin wannan ko ka ɗora hoto ko kuma kai posting, duk wanda ya liking za a baka wani abu. Akwai kuma still wata dama wanda ake kira da wani abu da ake kira da boosted post. Kun gan shi nan, boost notification. Kun gani duk wannan boost notification shine kuma wani post ne na musamman wanda ake kawowa, wanda bukata kawai so ake ku yi liking cikin shi. Misali yanzu in za mu yi liking wannan, za ku ga yana canza lokaci zuwa lokaci. Duk za ku ga ana baku wani post, akwai wani post da ake bukatar mutane su gani sosai domin su yi magana ko su mai da ra'ayinsu ba. To irin wannan post ana boosting din su ne. Abin da ke faruwa duk wanda ya like ko ya dislike ko dai wani comment a ciki, to akwai wani wato maki na musamman da za su bashi. Kuma kamar wannan za su kama 80 mark, ma'ana kun gani maki 80 za ta bamu gold point 80 idan muka yi liking nan muka mai da martani akan wannan post din. To kun ga yanzu za mu jira wannan post ya buɗe mana. Idan ya buɗe mana za mu ga inda za mu iya yin shi posting din, ma'ana shi abin da ke faruwa nan ana so ka yi like ne ko kuma ka yi dislike. So kuma ba za ka iya yin like ko dislike ba sai ka yi comment. Kamar misali in za ka yi comment ne ka rubuta wani abu ka sanya send, to send din shine maimakon send din sai ka sa like ko dislike. Idan ka rubuta wani abu a cikin box din, bayan ka rubuta to sai ka sa like. Kun ga yanzu ga nan ya buɗe mana, to kun ga yanzu ga nan duk wanda ke yin comment ne, duk wanda ya comment nan yana da wannan point din da suke badawa. Kun ga shi nan wurin, kuma ga shi sai ku je har can ƙasa ku gano kuma inda za ku yi comment da wani abun nan. Ku gano kuma inda za ku ce wani abu domin samun wannan point na comment. So ku dai ta yin ƙasa, to kuma ga shi nan inda za ku yi rubutun. So kai tsaye nan za ku sanya misali comment inda za ku yi, ku duba kan me post yake magana ko kan me yake magana, to sai ku mai da abin da misali kawai let's assume that, bari mu ce kawai misali wow, this is a nice idea. Kawai ka sa like. So idan ka sa like zai yi refreshing, sai posting din abin da ka sanya. Kai tsaye za a baka wannan point din da ake bayarwa. So wannan kenan hanya ta biyu wajen samun wato point a Monkey Talk. So baya kuma ga wannan, wata hanya ta samun kuɗi ta samun point a Monkey Talk shine
ta yin referral, ka yi referral ɗin wani ya zo wannan website ɗin ta hannunka. So yanzu kai tsaye misali idan kuka je cikin duk abin da kuka samu, idan kuka je ta san cikin bank naku, kamar yadda muka muku in za ku shiga bank za ku je nan ne, zan yi muku inda za ku shiga bank za ku ga abubuwan da kuka samu. So wannan kenan, wani gashi gashi nan wurin Big Gold Bank, a nan cikin za ku ga duk abubuwan da kuka samu wanda kuke da shi. Kun ga ga wannan gold, wannan gold ɗin da akwai anin ne gashi. So kun gani gashi yanzu, wannan ya nuna cewa wannan duk wani abu da kai anin nan, duk wani abu da ka samu gold point, ga yawan gold ɗin ga kuma yawan sha'a kuɗin dala. To za ka iya referring ɗin mutane ma'ana kai sharing wani link wanda mutane za su iya bi ta hanyar shi domin yin rijista. Duk wanda ya bi ta hanyar shi rijista, to akwai wani mark na musamman da za su baka. So wannan kenan. So kun gani akwai link wanda suke bada wanda ake ce ma referral link. So maybe baya nan wurin, amma akwai wani link da suke bada wanda ake ce ma referral link. So shi wannan link shine zaka iya amfani da shi wurin yin sharing ma sauran mutane domin wato su ne shi wannan Monkey Talk, kai ma ka samu point ta wannan joining din da suka yi. To kun gani nan duk post, in za ku yi posting hoto ko za ku yi wani abu, duk wani abu da za ku yi, duk wani abu da kuke son ku yi ta nan wurin ne za ku shiga, in da waya kuka shigo. So waɗannan kenan. Akwai hanyoyi da yawa na samun maki a cikin Monkey Talk, amma saboda ƙarancin lokaci za mu tsaya a nan. Za mu ci gaba da kuma bayyana maku wasu hanyoyin a cikin wato bidiyo ko kuma darussanmu na gaba. Kada ku manta ku yi liking ku yi subscribing da YouTube channel namu domin samun wa'annan bidiyon a koda yaushe lokacin da muka yi su. Ku kasance tare da mu. Mun gode.